Yayan uwa salamu alaikum ga Elbash mai harshe da kaifi a kuma bakin magana na kenan Batulu diya ga Nazifi. Bana uzuri a gidan shugaba sa su fika ka faɗa da karfi, daga tsantsan da ya ja ruwa fashi ruwa zai daka da karfi. Ikiwani ina da sa'adon Allah ya sakar ku ɗauka da zafi. In kana da amsa bani, in babu sawa bakin ka murfi. So nawa ka sai shaddar ka kaɗin ka ta aka kai wa Sharifi. So nawa aka yi maka girki ka ɗau girkin ka kai wa Sharifi. A cikin motocin gidanka kwaya nawa ka ba wa Sharifi. In baka da halin mota wani mashin ka sai wa Sharifi. In baka da halin mashin wani keke ya ka sai wa Sharifi. In baka da halin keke to wai kai mai kai wa Sharifi. A cikin yaran shagon ka dawa a dawa ne Sharifi. Manajojin kamfanin ka mutum nawa ne a cikin su Sharifi. Manajojin shagunan ka mutum nawa ne a cikin su Sharifi. Kujerar da ka raba Madina mutum nawa ne a cikin su Sharifi. So nawa ka hau kujera ka sauka kasa aka ba wa Sharifi. So nawa kuka nema aure ka haƙura ka barwa a Sharifi. Wanda bai taimakon shi rafa'u to wallahi banza ta fi shi. Da abincin da ka ba Sharifi to manzan Allah aka bawa. Yin rigar da ka ba Sharifi to manzan Allah aka bawa. Duk kuɗin da ka ba wa Sharifi to manzan Allah aka bawa. Duk madinar da ka ba Sharifi to manzan Allah aka bawa. Hidimar da kai wa Sharifi to manzan Allah aka yi wa. In ka kyautata wa Sharifi to annabi ka kyautatawa. In ka kuntata wa Sharifi to annabi ka kuntatawa. Da abin da ka ba wa Sharifi to faɗin makami kowa. Da abin da ka ba faɗin ma to annabi ka mi kowa. Da abin da ka ba wa annabi to Allah aka mi kowa. Kaji masu isa da isar su, wanda Allah yake gaishe su, yake fushi a cikin fushin su, wanda ya bi ku bai ni su. Duk wanda ka ji an faɗe su to wallahi duk sun bi su, sun ladab a cikin girman su. Ya sayyada a baku a huta, ya sayyada a baku a huta, in an kiya a cika da ihu. Baku a ɗauka muku aka gida a ce an gode, ya sayyada a baku a huta, in an giya a cika da ihu. A baku a ɗauka muku aka gida a ce an gode, ya sayyada a baku a huta, in an giya a cika da ihu. Ya Kuddusi ya Suburu ya sarki mai cikakken mulki, matubancin al'amarin mu sarkin da ba a cika masa baki. Duka mai bin sa yadda yake so za ku ga yana abin mamaki. Mai bijire masa ya shige sa a burkice kamar ragowar yaki. Ya Allah ka yarda na bi ka cikin ladabi kar in yi maka raki. Ka tsare ni sharin mai sharri su ganni kamar in garman zaki. Ya Allah ka kara rika mini yau ma na ɗauki babban aiki. Ilahu sakar mini harshe a rasa bai taka mun birki. Idan na sako wani zancen sai dai su su fada daki. Ya kasidar sai ya dace matar Ali ya dodon zaki. Ya Allah ka cire min tsoro ka ban ilhama ta ban mamaki. Ilahu ka ƙaran kusanci, Ubangijin da bai zalunci, ba rashawa bari cin hanci, mai mulki cikin adalci. Ka ƙara tsaya mana Allah dan kadarin ruhin jikin musu bahu. A baku a ɗauka muku aka gida a ce an gode, ya sayyada a baku a huta, in an giya a cika da ihu. Allah salatin da kake yi yau ma ka yi shi na roƙe ka, ga masoyin nan naka a wanda ya zo har fada ya ganka. Ka sa ahalin gidansa duk mai sansu yana burge ka, da sahabbai yan gane kashe ni wanda jikinsu ya jure duka. Da wali ya taɗan albarka Sharif Tijjani gidanka na sauka, da jiyali sharuɗan umma Sharifi ne kai bana shakka. Da kaulahi ibaye barhama kullum nisa nake a cikinka. Ya harazimin gibiri ma ina a da kai ya zan fasa kuka. Ya Sharif Kabir ɗan umma kayan wa'azan ɗauka gana ka. Ya Imama Ali labbaika na duka ƙasa don gaishe ka. A buga a raya Imamu ba zan canza ba cikin ƙaunarka. Kadar
imami yanzu na fara in ka ji haushi ka samin duka. Mai ɓoye ka munafiki ne, mai aibata ka tsinanne ne, ku bincike shi fasiki ne, ko asalin sama shege ne. Ku saurari ranar mutuwarsa za ku faɗa min ya cika da ihu. A baku a ɗauka muku a kai gida a ce an gode, ya saye da a baku a huta in an kiya a cika da ihu. Ya sayyada salamu alaiki yar tsakan gidan annabta, ga ta biyin kece sirri cikin ya isar na kawo ta. Ki kara lamani maradiya ya masu jira su amsa bukata, banda abin faɗa wallahi sai in ya zo daga binta. Duk wasu baituka da nake yi ina yin su ne a cikin izininta, wacce Allah yake aikowa ai tattaki dan gaishe ta. Jibril ne dan aiken ya je ya dawo dan isarta, ita ta kai da Azra'ili da ta tambaye shi amsa ya bata. Su suke banjan aljanna Allah ya ce musu ya aminta, a kashe su ce a tayar Allah ya ce musu kun isa binta. Ya sayyada a baku a huta domin tserewa dukkan wahalta, ya sayyada a wanda ya bi ku ya kare haƙin ku to ya huta. Ya sayyada a jiki a biki ai ladabi wajen ƴaƴanki, umarni wajen abbanki, umarni gurin sarkinki. Da an je wa Allah a baku to an shige su diya ga fasihu. Ya saye da a baku a huta in an kiya a cika da ihu. Bari na fara bude aikin ban sani ba ko anan zai shahada, mu da ma asida miki umma a gaba ce wallahi ki shaida. Wallahi umma abiha son ku ne cikakkar ibada, kowa ya je sha'aninsa nisan ku na rike aƙida. Na ɗauki tutar sanki ina rike ta ya mashahuda, ni dai buri na kisa suna na cikin yan fada. Ki kara kusanci makiya a wannan hijabin wa umma ki kauda, ki yarda ka afin mutuwa ta in ganki a fili kin ji farida. Ku yarda raina in ji ishi fansar ku ya mawulida, ki yarda da an ce in yi domin ki na yau ko wuta in fada. In yi dimta wa ƴaƴanki da rai da jikina a ya Mahamuda. Ya sayyada adan kadari ki idan girman ki a babbar fada, yana na ku karan basira dan auren ki da Allah ya daura, dan isar ku da yayye bushara, dan mijinki ki yarda mu tsira, dan matsayin ku dan girman ku da alfarmar ku a fadar Allah. Ya saye da a baku a huta in an kiya a cika da ihu.